Haba Garba, ya naga ka shigo gida hannu rabbana. Ina kayan cefanen ina shinkafa. Garin nan da kike gani ba su shirya kasuwanci ba ko harkar siye da siyarwa. Ban gane ba a shirya kasuwanci ba. Ni da na ɗauki kuɗi na baka na ce ka yi mana cefane, ka ce ba a shirya kasuwanci ba? Kadai a ce zuwa kai ka kashe min kuɗi. A ke ma kin jiki. To a kan me zan kashe miki kuɗi? Kina ji? Matsalar ita ce duk inda na je siyan abu sai na kai kuɗi sai a ce babu canji. Na gaji na yi gararan bata har na dawo. Kuɗin ki kin gansu nan. Baki san ci miki kuɗi ba. Nawa ce? Ya Garba kana da abin dariya wallahi. Kai ko da yaushe a ƙarshe ake barin ka. Wai faɗa maka ana zuwa sayayya da kuɗi a hannu yanzu. A wannan zamanin da ne. Kai. Tun kan a haife ka. Nake zuwa kasuwa nake yo siyayya. Ya Garba kenan. A yanzu in dai baka amfani da momo, to zaka sha wahala wurin siyayya ko kasuwanci. Me kuma momo? Momo asusun ajiya ne wanda zaka bude shi da layin MTN. Sannan ka saka kuɗinka don amfanin yau da kullum ba tare da ka sha wahala ba. Da momo ka je siyayyaka da ko kwanan layin nan ba za ka bari ba, da kayo siyayyaka ka dawo cikin kwanciyar hankali. Domin yanzu ko ina ka zagaya zaka ga kowa da momo yake amfani wurin cinikayya. Haka zaka iya tura kuɗi daga momo wallet ɗinka zuwa bankinka ko daga bankinka. Kana nufin yanzu da a ce ina da momo ina da asusun momo na tafi siyayyan nan ba zan sha wannan wahala da na sha ba kenan? Tabbas kuwa. Ta yaya ake mallaka asusun momo? To zillaziya ga wanda ake wa magana ke kin yi kin fada ni ma momon ina son sa ai. To ai ki anti kina da Android. Kawai Play Store zaki shiga ki rubuta momo ki sauke shi. Sai ki amfani da lambar ki wajen register. Shikenan kin mallaki momo. Lambar ki ita ce account number ki. A kwa zake. Na dama kun san ko zamani ya zo mu ai baya tafiya da mu. Ni fa kaga wayar ta fa. Hakku masu karamar waya ba a bar ku a baya ba. In dai kana da layin MTN kuma kana so ka bude asusun momo kawai ka danna *671# shikenan ka hau layin momo sai ka je wurin ejen da yafi kusa da kai ka bashi kuɗin ka ya saka maka asusunka ka sai duk abin da kake so ka biya cikin kwanciyar hankali ba gara ba zago. Kana nufin